Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tutorial namu mai albarka na koyon kwamfuta tare da ni Abdullahi Ma'azu Yusuf daga AMY Graphic Design. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku hanyoyi sauƙaƙa wanda za ku koyi kwamfuta cikin sauƙi ba tare da kun yi registration kun je kun ɓata lokaci da sauransu, wani zubin ma amma yi karatun ma ba tare da ka gane ba. To insha Allah in dai kuna bibiyar wannan tashar tamu ta AMY Graphics TV, za mu dinga kawo muku hanyoyi na koyon kwamfuta cikin sauƙi da kuma sauran abubuwa na ci gaba kamar irin su yanda za ka yi amfani da data ba tare da ka sa layi ka sa kuɗi a cikin wayar taka ka siya data ba, da irin dai abubuwa da haka wanda za ga idan an yi ma sai ka ce yaya akai ko kuma kafin ka san yanda ake sai ka iya cewa ai ba za a iya ba. Sannan wannan tsari namu zai matuƙar taimaka wa'inda suke harkar graphic design, wa'inda dama harkar su ce suna yi, akwai idea sosai wanda za a kawo wanda mutum already bai sani ba, amma idan ya ga an yi sai ka gani dama ya san abun. To don haka zai taimaka masu wajen daɗa samun experience na aikin da yake yi. Wataƙila idan da yana yin a cikin 100 yana yin 50%, to insha Allah wannan tsari namu ko in ce wannan tasha tamu za ta koyar da shi 99%, tunda dama an ce ɗan adam 9 yake bai cika 10 ba. Mun gode da ba mu haɗin kai da kuke yi. AMY Graphic Design naku ne. Yau za mu yi karatu ne akan yanda mutum zai buɗe Word. Word wani application ne da ake amfani da shi wajen rubutu. Idan za ka yi rubutu mafi aksari dai da Office ake amfani. Office ɗin nan kuma ya haɗa da Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint da dai sauransu duk suna cikin Office. So insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu yi yanda za ka yi amfani da Word, da yanda za ka yi amfani da Excel, da yanda za ka yi amfani da PowerPoint da dai sauransu. Wannan shine Excel, wannan shine Excel, wannan kuma shine logo na Word, shine gashi nan duk kusan tafiyar su ɗaya. Idan dai ka ga Word za ka ga Excel, idan ka ga Excel za ka ga PowerPoint, haka suke. Insha Allah dukansu za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya a kansu. Bayan nan akwai Corel Draw wanda already mun fara sakin bidiyo a kan shi. Bayan nan akwai Photoshop Adobe wanda shi ba ma mu yi ɗan bayani a kan shi ba, amma mun yi amfani da PS Photoshop, wanda da PS Photoshop ɗin nan da wannan kusan da abu ɗaya ne, sai dai shi wannan PS Photoshop ɗin CC yana da abubuwa da yawa waɗanda shi wancan ba shi da shi. Insha Allah in dai kuka ci gaba da bin mu a hankali za mu dinga kawo muku abubuwa waɗanda za su daɗa ba ku ƙwarin gwiwa akan sana'ar ku. Ina magana ne ga waɗanda already suna kan abun, da kuma waɗanda ba su iya kwamfutar ba suna son su yi tun daga bigire, tunda mun yi yanda ake kunna kwamfuta, mun faro tun daga farkon becece ita kanta kwamfutar duk mun saka a wannan YouTube channel ɗin namu. Fatan mu dai za ku yi share ku nuna wa sauran 'yan uwa domin su amfana, kuma hakan ne mu ma zai ba mu ƙarin gwiwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna liking domin samun karatun mu idan mun dora. Yanzu za mu fara da Word. Wannan shine logo na Word. Already dama na buɗe ayyuka, ga wani document nan, ga ɗan ganye wane ga wani aiki nan da ne madrasati sabida sa'ada islamiyya, ga wani ga sunan dai normal. So sai mu buɗe wannan ɗin. Farko a matsayinka na wanda bai taɓa buɗe Word ba, baka san ma yaya ake buɗe Word ba da sauransu, ayyana haka sai ka dawo free. Wannan shine Word, sai ka je kansa ka danna. Farko muna da right clicking, muna da left clicking. Idan mutum ya kalli jikin mouse
zai ga wani madanni daga hannun dama, zai ga daga hannun hagu. Sai ka danna na hannun hagu, sai ka danna na hannun hagun shine right clicking, sai ka shiga open. Idan ka shiga open sai ka danna clicking shine da bangaren kenan hannun dama. Kana dannawa sai ka jira shi na dan wa'insu mintuna, zaka ga ya bude. Kun ga har ya bude. Sai ka je, muna da minimize, muna da maximize, sannan muna da close. Maximize shi amfanin sa ya bude ma shi file din da ka bude gaba ɗaya ya cika screen din. Shi kuma minimize shine ya rufe ma shi, amma kuma ba rufe shi zai yi gaba ɗaya ba, da inda ba za ka iya dawowa kan shi shi abin da ka bude ba. Idan ka yi maximize kamar yadda kuka ga nayi, zai rufe amma ba tafiya yi gaba ɗaya ba. Idan ka daɗa komawa kansa, sai aka yi ka yi selecting ɗin wanda ka bude, kun ga ya dawo. Amma shi wannan maximize shine zai bude ma shi gaba ɗaya kamar yadda kuka gani. Haka idan ka daɗa dannawa zai dawo ya gajarci. Sai ka danna, sai shi kuma close idan ka danna shi shine zai rufe gaba ɗaya kamar yadda kuka gani. So sai ka shiga word system, sai ka bude, sai ka danna maximize. Wannan shine fuskar word. Akwai file, home, inside, design, layout, reference, mailing, review, view, help. Wayannan su ne abubuwan da suka haɗa word na wajen rubutu, kuma kowanne da akwai amfaninsa. Farko za mu fara karatu ne akan file. Menene file? Ba zai yiwu a ce mu kawo wannan abin tun daga farko har ƙarshe, tutorial ɗin nan tun daga farko har ƙarshe ba. Sai dai za mu dinga yi, za mu yi part 1, za mu yi part 2, part 3, part 4 insha Allah. A part 5 za mu dinga ƙari da abin da muka ɗauko muka sa mai part, wanda a cikin wannan part ɗin nan wataƙila za mu raba shi duk sati ne, amma a satin ba za mu rasa abin da za mu sa ba. Misali, za mu dinga ɗora abubuwa waɗanda suka shafi yau da kullum, kamar yadda za ka yi za ka kare kanka daga hackers, yadda za ka samu data ta free kullum, da irin sauran abubuwan nan a cikin satin da ba mu saka karatu ba. Wanda idan satin ya dawo insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu faɗi lokacin da za mu dinga ɗora, standard lokacin da za mu dinga ɗora karatu. Farko shi koso ɗin yana kan home, don haka ba mu zo kan home ba, sai mu koma mu yi clicking guda ɗaya akan file. File yana da home a kansa, shine gida ɗin inda ka shigo yanzu. Akwai new, akwai open, akwai info, akwai save, akwai save as, akwai print, share, export, close. Za mu dinga yin amfani da abubuwa masu amfani kawai, wanda ba su da amfani tsallake su zani. Babban abin da muke so shi don ɗalibin da ya shigo cikin wannan makaranta ta mu ta AMY Graphics TV ya daɗa gayyato ɗan uwansa, domin cewa ya ji daɗin abin da aka koya masa da sauransu. Wannan shine babban fatan mu. Farko muna da home, shi kuma home abin da yake nufi zai dawo da kai baya kenan. Sai new page, shine ba dama babban abin da shi mai rubutu yake bukata. A cikin new page din nan akwai abubuwa wanda su kamfanin Word din suka tanada domin sauƙaƙawa mutum. Misali, so kake yi ka ƙirƙiri leta ko report za ka yi, ko kuwa resume za ka yi, da dai sauran abubuwa waɗanda kamar apology letter da sauransu, wanda wannan ci gaban da aka samu ne akan wannan wadda aka yi na 2016, wanda 2007 babu irin wannan, ba wa'innan abubuwa da aka sassaka na wannan su yanda za ka yi annual report da sauransu. Wani sauƙi ne aka kawo mai koya, wanda da ya zo kawai baya wani buƙatar sai ya yi tunani leta irin ce
zai iya ɗauka, essential resume zai iya ɗauka da sauransu, kawai ya je goggoge ya rubuta abubuwan da yake bukata. Wannan shine kenan cikin new, shine amfanin new phase. In aka ce new ana nufin new phase. Idan kuma da a cikin wa'inda aka rubuta babu abin da kake bukata, kawai sai ka je ka yi clicking akan blank document, sai ka danna blank document. Kana danna blank document, shi kuma zai kawo ka fuskar inda za ka yi rubutu. Wannan ita ce hanya ta farko wadda ake buɗe sabon feji. Sai ka koma sai ka ƙara font size. Nan gurin shi ake kira da gurin font size. Font size Control plus Shift plus P. Shi control wani madanni ne da yake jikin kwamfuta, wanda yake taimakawa mutum ya gajarce wahalar da zai wajen tashi sai ya nemo abin da zai amfani da shi, wanda insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu sako muku amfanin control da control ɗin gaba ɗayan su tun daga A har Z. Idan ka shiga font size, shine ake nufi da girman rubutu, sai ka je ka yi selecting ɗin misali 16, shine zai fito da ɗan girmansa, sai ka sa AMY sai ka yi space. Shi ma yana taimakawa mutum ne wajen buɗe gyara rubutunsa ya zama cewa ana gane me yasa. In da babu space to wani zubin rubutun ma bai zama lallai ya karanta ba. Sai ka sa AMY graphics design. Kun ga to akwai buƙatar a yi space, sai ka jawo kosu ɗinka. Kosu wani abu ne da ake ce mai kibiyar da take jikin keyboard ɗin, shi za ka danna gefe da sama da ƙasa da sauransu, sai ka ja gefe, sai ka zo daidai AMY ɗin inda kake son kai space, sai ka danna space ɗin, sai ka daɗa matsawa, sai ka daɗa danna space, gani, sai ka daɗa matsawa. So bayan ka gama wannan rubutun, sai kake son ya dawo tsakiya, shi ka rasa ya za ka yi ya dawo tsakiya. Farko za ka zo wannan alamomi wa'inda suke jikin nan, akwai ala left, akwai center control E kenan, akwai ala right. Wannan center ɗin ita ce wadda za ta dawo ma rubutunka ya zamo yana tsakiya. Idan ka danna, akwai abin da ake ce mai control A highlighting. Misali kana son ka sa wa rubutun kala, to yaya za ka yi? Ka rasa yadda za ka yi ka sa wa rubutu kala. To za ka tafi ne kawai direct, sai ka je ka hau kan kala ɗin, kawai sai ka sa kun ga bai yi ba. To dole akwai buƙatar za ka yi highlighting. Shi kuma highlighting yanda ake yin sa, kun ga yanda na yi kamar ya ɗan yi shading na wani abu haka. So farko lokacin da kake kan ƙarshen rubutunka, za ka danna shift. Idan ka kalli jikin keyboard ɗin da yake jikin kwamfutar ka, za ka ga shift, sai ka danne shi, sai ka danna arrow wanda yake kallo dama kenan, sai ka danna. Kana danna, bayan dama already ka danne shift ɗinka a hannunka, kana danna, kun gani? To bayan ka gama danna, sai ka tafi font size ɗin, sai ka ƙara girman rubutu 24, gani?